ba ta sha ba, wallahi ruwa ba ta sha ba. In dai ni nan wal Allah duk wanda ya min kankara shi ne masa na itace. Ni ba turu ranar banza mata yi da ballanta ranar gara ita. A banza ma na yi masifa ballanta na an zunguro ni. Idan na rasa aikin yi, na rasa abin yi, sai ci ji kai na asibiti. Saboda dai gade na warka jami. Goga nawa waye taba min kai ne? Ni da wannan dan takoyin mun gama wahalar mu ranka ta kaf wasu aka nada shine sarki. Amma kuma nan ka fita da tabbacin kai za a nada. Ha ayo kuma munuba kuma ba. Ai rigima daga nan hata ta sara. Wallahi mun daura kenan gaba mun fara yi kenan. Amma alaikum salam. Kai gona. Babu lafiya naji kana ta daga murya haka. Gaba da ni da handana. Dangin ran kataka gaba daga nan har ta tasara. Mun daura ta. Kuma ko bayan raina ku ci gaba da ita. Saboda me yawa? Kawai wai mun sha wahalar banza an ji an naɗa shi shine sarkin bori. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Baba ai an raba ka da aiki ne wannan. Wannan abu ne da tuntuni ya kamata dama a ce fatan mu shine a ce an daina wannan haka. To ina jin ka babana. Kunne na za ka rike saboda magana ta fara tsani. Tun da kai ka haife ni, da mun kunne na. Ba haka bane babu, gaskiya fa nake faɗa ba. Harkar borin nan ba kyau, haramun ne wallahi. Ko a ofis ka taɓa jan ce no? Manyan na raka ta kaf takarda ta taɓa zuwa gaban su sun ce no hidis! Ha? Ba haka bane. To yayi. Kai ba ga yau ne? Shege fuskawa an jika te ba. Ha? Yaron ne ina masa magana na wai da yace alhamdulillah. Yana ji ga san wani mashi ya taka mu a nan dina. Haka na ji. Ha? Da rago maman nan ne? Dumame? Eh. Aljanin basu baka bane? Aljanu basu ba. Sai ka ce raƙuma. Bana. Tunda ta faɗa ce. Ba ma rasa aikin yi. Yamma ta yi ko? Aka hau kan. Ka Nijar ta yi zahi Allah ga mu gare ka a kawo mana wani aiki yanzu ka. To aiki ko ya samu. Tingil. To la haula wala quwwata. Hekai. To wala haula ga dunduru su haka. Bari mu bi bayanin mu. Durum. Ke yar uwa hakkin hito zuwa sallar tahajjud. To tsaya wasa wallahi ni can ne in roki Allah ya aza mai kuka ya bani miji na gari. Wallahi baki bari na baya jira na kika mutai. A to waɗanga maza na yanzu ai sai an hada da roƙon Allah. Ta gaba da shi kwaso kaya. Me malafa me haka? Me haka? Haka ka zo. Da matarka ce nufin ka aro ka saka? Wannan riga ta ce tun na dan makarantar boko. Kuma a haka nake shiga gidan gwamnati. Ba ya san cewar mai malafa wannan haka shiga ta take. Tubewa yayi anan. Tubewa yayi da ni kai zuwa. Haka nazo. To daure ta suken ka bana kaka firgita mu. Ina zuwa, bari ka gani. Assalamu alaikum yan mata, tambaya ce zan miki yar gata. Babanki baki mamanki baka, yayarki na ganta baka, ke kuma gashi kina ta fari, ki gaya mana menene sirrin? Bilitin ne. Yasin bilitin ne. Daga faɗar gaskiya. Daga magana. Ya haƙuri da ke bai da Allah. Na san komai makasudi ne amma kaunar ka da kai zaune babu salar ta ka gane. Sune ya kaɗa ni na hantata abin na shi na ji kamar keta shi baya da mugunta. To yau zan ba shi tafici na domin ya bani muradi na duk duniya zan nuna. Jan ɗamara da salon burgewa da nishaɗantarwa na sake na rasa ka hakika zan fada nan.
Iye? Ni zaki wa batulci? Kin fifita ubanki akan uwarki? Banza wa ummihi wa abi. Tuna mana. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wane ne Barde? A mai girma mai tsara. Ka ji abin da ake tambayar ka, laifin da ake tambayar ka. Na ji sun lissafo. Ina ji sun lissafo. Sun lissafo? Baka yadda ba kenan. Na amince. Ka amince? Mun amince. Mun amince kamar yau. Waye Awwalu? What? Yeah! Kai, Alhaji kaga abin da aka yi ma. Ai ba ka da mutunci? Mene maka? Mene maka? Mene maka? Wani zalunci mene maka? Kuma ka ta kan mu ne ka kare ka. Likey. Me zan yi a wajen nan ne? Alaikum salam. Na wuni. Dan ana tambaya ne. Na sani mu je raga. Ka san ina? Daga sallama kuma shi kenan sai ka ɗebe ta ka bi ta ku wuce? Ai ce ta ce tambaya take na ce na sani. Baiwa Allah ina ke nema? Gidan wasu Rabi nake tambaya a nan layin ne kuma ni na ga gidan ya ɓace mu. Rabu doguwa? To ko gajeriya ce ba fita za ka yi ba. Akwai kake ƙara zagawa akwai gidaje wace Rabi doguwa ko gajeriya ce ba za ka fita ba wallahi. Kai zan yi wa kalamina, kai zan bai wa makamina, an goma kullai na karke. Ni ban furta da wasa ba, samari duka ba su kai ba, kananan banganin kowa da ido ba sun shaida kallo ba. Kai saka bani gurin kwana, kullum ka zauna a damana, shi ne fasarar mafarki na da nake kullum cikin barci. masu gulma kaina na bar su da aiki, kullum gaba masu min hasada haka ke mini taki. Ni fa ko a jikina da talauci kadai nake iya yaki. Ni lissafi na kullum ta yaya zan fi ka 'ya'yan banki. Ba za a fi mu abinci ba kuma a fi mu loma ba. Ba za ka fi ni a Insta kuma ka fi ni TikTok ba. Ba za ka fi ni da iPhone kuma ka fi ni Samsung ba. Ba za ka fi ni da NEPA kuma ka fi ni ring light ba. Ba za ka fi ni da AC kuma ka fi ni fanka ba. Ko ka fi ni da ado ba za ka fi ni da zango ba. Ba za
bura uba, kowa ya sani ni ke bura uba. Arewa na bukatan bura uba saboda mu kabar da yan bura uba. Kama tsoni zaka ga bura uba, kowa ya sani ni ke bura uba. Arewa na bukatan bura uba saboda mu kabar da yan bura uba. Su classic sun tsorata, Fati kuma ta balaga, videos kuma sun yi likin. Ina son Maryam Good, sun ce ban jin magana, hoto na ta likin, sauti na ta likin. Ga bura uba, kowa ya sani ni ke bura uba. Arewa na bukatan bura uba saboda mu kabar da yan bura uba. Kama tsoni zaka ga bura uba, kowa ya sani ni ke bura uba. Arewa na bukatan bura uba saboda mu kabar da yan bura uba. Su classic sun tsorata, Fati kuma ta balaga, videos kuma sun yi likin. Ina son Maryam Good, sun ce ban jin magana, hoto na ta likin, sauti na ta likin. Sun yi bacci barata, sun yi bacci barata. Babu rata. Sai ka ce godiya. Wai Yusuf ne dan gidan Malam Jakar ya ce wai in tafi can ɗiyar kwarto. Jihi? Yusuf ɗin? Ka ji ɗan yarinya. Abu shekara da shekaru ba ya riga tsohon zance? Sai ma ka yi. Ai ba da bari lokacin muna yara ƙanana. Ne kwartanci. Ba wa dama kai ashe kwarto ne. A'a da ce zan yi mamaki. Da ne.